Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa jama'a musulmi, ga wani application wanda zai taimaka mana a lokutan azumin watan Ramadan. Mai suna Prayer Times. Application ne wanda zai taimaka wa musulmi mutuka wajen fahimtar lokacin sahur da lokacin shan ruwa, da lokacin da alfijir zai hudo. Kaɗan daga cikin abin da application ɗin ya ƙunsa shine Qibla Map, Ramadan Times, Prayer Times, Ramadan Prayer Times, 99 Names of Allah, Tasbih Counter, 6 Kalmaks, Compass Things. Muhimman abubuwan shine lokacin da mutum zai yi sahur da sunayen Allah 101 tare da fassara su a cikin harshen Turanci, sannan da abin tasbih wanda mutum zai yi lazimi da application ɗin, da kalmomi guda 6 a cikin application ɗin 6 Kalmaks. Duk za mu gan su a ɗauke a cikin application ɗin. Ku biyo mu a cikin darasinmu na yau. Mun gode. Kar ku manta da alamar subscribe da share da like. Mun gode. Barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuke ganin application ɗin akan fuskar wayata an rubuta Prayer. So bari mu clicking ɗin ga application ɗin Prayer Times. So gashi nan farkon application ɗin Prayer Times date converter. Gashi nan Fajr, Sunrise, Dhuhr, ga Asar, Magriba, Isha'i. Duk lokutan sallah ne, kamsu salawatu wanda mun riga mun san su. Gashi nan duk an rubuta a cikin application ɗin kamar nan. So gashi nan Prayer Times timetable ɗin shi gaba ɗaya: Home, Qibla, Ramadan Times, Prayer Times, Ramadan Prayer Times, 99 Names of Allah, Tasbih Counter, 6 Kalma, Compact Theme. Akan wa'innan zamu bayani ga sunan gaba ɗaya. So bari mu fara da Home ɗin. Gashi nan kamar yadda muka gani lokutan sallah ne daga asbahi har zuwa isha'i. Ga sakan yana tafiya na Dhuhr, Kano, Nigeria. Yana ɗaukar location ɗin da duk inda mutum yake zai gani. Gashi nan mu taɓa Qibla Map, tazaran mu da ɗakin Allah wato Ka'aba kenan. Gashi nan duka ga yanda taswirar Saudiya take gaba ɗaya. Gashi nan sun rubuta Qibla from True North 68.51 degree on compass, 80.61 degree. So ga location and bracket map nan. Duk dai gashi nan abubuwan da suka danganci lissafin tazaran mu da ɗakin Allah. Gashi nan duka nan taswirar Saudiya ce da titunanta da komai. Idan muka duba map kamar yadda kuka ga mun shiga cikin Qibla kamar haka. Mu iya zoom in mu rage domin mu iya zuko mu ga meye ne a wurin. Gashi za mu koma mu taɓa Ramadan Times. Gashi nan lokacin azumin watan Ramadan akwai sahur, iftar, shan ruwa, sunrise nan lokuta gaba ɗaya da watannin da suke ciki Kano, Nigeria. So ga kuma Prayer Times lokutan sallah kamar yadda kuka ga ya juya kamar haka. Duk ga timetable na lokutan sallah nan wanda ake amfani da su na yau da kullum kenan. So bari mu koma mu ga lokacin nan in muka shiga ga Ramadan Prayer Times na. In yau ka taɓa kawo ziyara a channel ɗina, daure ka danna subscribe. Na gode. Akai date sahur, iftar, lokacin sahur da azumin watan Ramadan, sahur, iftar. So gashi nan sai mu tafi 99 Names of Allah. Gashi nan sunayen Allah 101. Bari mu play ɗin ɗaya mu ji kamar yadda yake haka. Ya labin da shi ma duk a haka za mu iya jin su. Gashi nan da fassarar sa a ƙasa da Turanci. Ga kuma Tasbih Counter, abin lissafi kamar tasbih na tasbih. Gashi nan za mu iya flossing mu rinka lissafi. Ga wani alama na ta kibiya, shi kuma kawai mun taɓa screen ɗin wayar mu zai rinka counting na lissafin tasbih. So gashi nan bari mu taɓa 6 Kalmaks, kalmomi guda 6. Gashi nan mu play ɗinta mu gani. So
to duk dai mutum ya mallaki application ɗin zai ji gaba ɗaya duk abubuwan da suke a ciki, saboda yanayin lokaci ba za mu tsaya mu ce komai sai ya yi yanda ake so a gani ba. To gashi nan 6 kalmax, kowa zai iya duba kalmomi ne shida ga su nan a rubuce. So gashi nan sai compass din yanayin yadda background ɗin gurin zai kasance a Nigeria. In mun canza duk irin yanayin adon da muka sa zai ba mu yadda muke so. Ta haka ne za mu yi amfani da wannan application ɗin, yana da matukar amfani musamman a wurin musulmi. Za mu ajiye link ɗin application ɗin a description ɗinmu in kuka shiga kuka kalli bidiyon. A ƙasan description za ku ga link ɗin application ɗin sai ku yi downloading. Mun gode. Kar ku manta da alamar subscribe da share da like. Mun gode.